ya mace tana bukatar namiji mai tsafta. I'm telling you, Ibn Umar yakan yi ado ya fesa turare sai ka ji yana cewa wance yana nufin matarsa ta ce ita ce ta zaunar da ni ta turmuza min turare a sajina ita kuma ta ce ga rigar da za ka sa sai yake cewa innahunna yashtahina minna ma nashtahi minhun suma suna sha'awar su gama fes yadda muke son da su ta mutum yana miji ba tsafta yana mata magana tana kawai daga tana na ji saboda bakin ba daɗi to it's very bad. Riga ga dauɗa hula ba wanki wai shi bawan Allah ne wani irin bawan Allah ka kima sannan mutum ya kiyaye gaya wa matarsa bakar magana ko zai yi. Akwai malamin da ya ce wanda ya ce da matarsa ɗaya iska ya sake ta ya saboda ya ce a to ai ita iska me haɗa ka da iska. If you tell your wife ke iska ce she becomes divorced. Could I have contrary view to the view amma ya nuna maka wato mutum ya iya bakinsa wa qulu lin nasi husna. Sannan abu na game da ainihin matar mutum yace ita mace a gidanta tana ganin ita mai sarauta ce kar ka yi ja'in ja da ita kan abin da ta gaya maka ita ce mai gida ba kaza to kai da kawai ya in dai ba ka fahimci avaluma ba ce ce ba ka ba kayan gida a yana samu sannan idan namiji zai yi aure ya yi kokari tsakaninsa da Allah ya gaya mata cikin gida don wani lokaci kan musu zafi kawai su ji aiwa ne mai gida zai kara aure sai ya kwanta they go mad tunda Allah ya yarda ka aure sama da ɗaya ko ka tausaya musu because they undergo some kind of mental torture. Tell her wanda zai ƙara zan ƙara ƙawa ‘yar uwa masoyiya abokiyar zama amma shi yi ai ya danganta da yadda ke juzun ta tsakanin akwai matar da ta ce je da ni za a tafi gidan in gaya musu in gaya ma iyayenta idan kuka ba mijina ‘yarku wallahi ta yi sa to suna da yawa irin waɗannan muhimman abubuwa kuma dole idan kai aure ka san ba fa kai irin mutumin jiya ba. Oh, definitely if you get married you should know you become a changed metamorphosed person. You are turning an entirely new page in your life. Hanyar cinka da shanka da expenses ɗinka has to be altered. Saboda kai mijinci kuma ka dawo gida da wuri kuma na ba da shawara ga wanda wasu aure in kuka tashi neman aure akwai abu wannan na baku extra class ne mun riga mun ƙara kawo lokacin da za ka yi aure in za ka je taɗi abinda ake cewa courtship akwai abu yaushe ne zuwa yaushe ne menene a ina ne ma'ana yaushe ne za ka je taɗi ce za ka je taɗi da daddare ba daidai ba ne ce za ka zo taɗin dare ba daidai ba ne misali ka zo bayan la'asar ido na gani ido sannan duka in dai mutum yana da hazaka barin tambaye ku duka ya kamata ya samu minti nawa me dalilin da ya sa za a ji taɗi da an yi kusan awa ka ɓata mai 'yan mutane lokaci ba ta malam da shan hagu annabi ya hana dole sai mun fara canji daga nan zai ga muna magana canji ko da kaga irin ta ko yanzu malamai ba su yi aiki ba amma ba aiki ba how do you see this
canza da baki. gaskiya ne. Ya shi akwai tambaya Bismillah. kan aure. Na'am. Ana fuskantar wannan matsala sosai. Na'am. Ba mu da ilimi sosai da ya kamata. Maza Allah ya yi wasa a baki. Kowa yana da kishin gama ta saka masa baki. Gaskiya ne. Amma ilimin matan yanzu an ce kyautatawa ne. Jafta a kan sisi. Gaskiya ne. Wato wani malami ya ce mace ta kare wa miji abu hudu. Ta kare masa idanunsa, ta kare mai hancinsa, ta kare masa cikinsa, da kuma kare masa farjinsa, tsirajinsa. Abinda suka yi da wannan magana ta kare masa cikinsa shine daidai da tambayar. Ta tabbatar abincin da zai ci ta yi masa akan lokaci. Shi ma idan ya kawo abin da za a dafa abincin akan lokaci. To amma ta shiga ta dafa mai dole ne? Ba dole ba. Tambayar da ke. Ta yi maka abinci ba dole ba. Saboda baya cikin abin da aka yi. To amma ya za a yi je ya nemo abinci, ya sha wahala, ya gina gida, ya biya rentals. Abincin da za ki shiga ciki ki fitar da ba za ki masa a ɓangaren ihsani, a ɓangaren kyautatawa bai kamata ciki ko da ba za ka iya nuna nassi ka ce dole ba ne a kanta, but courtesy demands that this should be done. Wa ya kamata to yi? Wasu da suke ɗauko suna da hali da kuɗi su ɗauko mace 'yan girki, me I don't buy that idea. I prefer eating from the cooking of my wife. I prefer that. Ita kanta she draws pleasure in my eating her food. Maka je ka ɗauko 'yar aiki. Ba dole ba ne ta yi maka da sincerity the way your wife is going to do for you. So da Allah ku gaya wa mata ko da ba mu da nasi ƙarara, amma mutunci da al'adar tare sun gwada mana zaki yi tun da muka taso iya mutu. Kuma an ce al'adar mutane kamar nasi, haka malamai suka ce ma thabata bin nasi bil urfi ka thabitu bin nasi. Yanzu misali kawo goro dole ne? Kama al'adar mu ne sai ka ce ruwa laifi, sai ka ce a baka ayar goro, wala ba za ka samu. So da Allah idan za ku yi aure kuka yi, idan matarka ta ce to ni gaskiya ba ni da lokacin magini, ta ke faɗa. Dan Imam Ahmad kafin ke tambaya ko ya ce da ɗansa, ya ce ya kai ɗana, ina so ka sani mace Allah ya yafe mata abin da ya fi komai muhimmanci bayan tauhidi. Ya ce sallah. Ya ce idan mace tana cikin al'ada Allah ya yafe mata sallah. Haka ne ko ba ka ba? Mace za ta yi sallah idan tana lada? Za ta yi azumi? Amma me za ta rama? Azumi. Alaiha qada'u sawmi suka ce duna salat. She's going to pay the prayer, the fasting. Ya ce to sallah kenan Allah ya yafe mata. Kai ne sa ba za ka yafe mata abin da bai kai sallah. Kashe ne gida ina jin zazzabi a mai indisposed. Shi da kicin mana kai? Ka ce wancan kake da zai girki. Shi yasa ba wani zumuɗin aure ba ka iya girki. Saboda rana ta yi ɓaci wallahi. Ko ba abin da za ka yi kuma da za ka yi. Ka taya ta girki har ma ka taya ta wanke-wanke a gida. I'm telling you, yeah. Kawo famfas in sama yaro. Barin ta ki share ainihin falo. Annabi musallasa yana haka. Ka kai shi ne? To me yasa wani lokaci ga mutum ya shigo gida na shi a ɓace tun wani ciki fuska. Sheikh Hassan Ayub ya bada labari. Na jin kusan ƙarshen kenan. Ya ce wani mutum irin miskilin mutum ne, ai kun san miskil. Matarsa kuma tana son shi so ba na wasa, kuma baya kula ta. In shigo gida sai dinga faɗa har ma tana tsoron kai masa abinci.
ita kuma ta kasa cin soyayyar ta yi jifa da shi Allah sai ta kamu da ciwo neurological problem kwakwalwa malam ya ce aka yi ta magani aka kasa gane magani sai aka samu likita neurologist very experienced practiced sai ce malam zo dan Allah kana samun lokaci kai mata magana mai daɗi sai to ga mata magana ya zai haka na namiji ko idan ka ji sai rai kuma sai ka kashe yar mutane ba ka je ka cire wannan rawanin tsiya din ka je kai mata magana malam ya ce mutumin sai je tada ita a kwance ya kalli dama da ko ana kallon shi sai ya sunka ya ce wance wallahi ina sauki والله إني أحبك حبا عميقا إن مرضك أمرضك rashin lafiyar ya sa da ciwo kuma ƙarya yake ba malam ya ce yana faɗin haka ya ta buɗe ido ta ce a an ta sadiq are you truthful daga suke ce wala ana sadiq malam ya ce daga nan ciwon ya ya rungume ta magana ashe wani lokaci akwai behavior na mu maza na rashin tausayi da kuma jini ina fata Allah ya kawo mu zama gidajen auren mu zama lafiya waɗanda suke kan hanya Allah ya sa a yi lami lafiya da waɗanda suke da su Allah ta'ala ya ƙara da wannan da ku a kan alkhairi na amfana da abu na ƙarshe ke malam to due to the fact that an ce matan ba a kasan mu suke ba they should obey or whatever the husband says, as long as it doesn't contradict the Islamic teaching. So, yanzu misali sai na yi aure sai na ce to daga yau na umarce ki da kullum ki mun girki in dai ba wani excuse ne da ke kamar mana a mutum ka wajabta mata girki so me wannan ya zama wajibi a kanta ko kuma to idan ka ce wajibi a shari'ar musulunci akwai dokoki guda biyar ko dai abin da ake yi wajibi ne ko dai mustahabbi ne mandubi ko dai haramun ne ko dai makaruhi ne ko kuma ja'iz ne mubah waɗannan ana kiransu hukunce guda biyar so idan ka ce wajibin daga okay ne Allah maganar wajibci saboda Allah ne ya ce yanzu misali uba sai ce ni na haife ka ko to bai raka dinga sallah azhar karfe da yawa haka ba za a bi shi ni na haife ka zan tsine maka sai mun ce tsine za ta koma kanka ba shi zai gaya mai ba saboda ka haife ni ba na nufin ka halicce ni ba Allah ne ya maka da'a dole in bi ina son ga zauna lafiya amma ko bai ce ka shiga gonar ubangiji ai kana fahimta ta haka ya ne idan ka ce mata wajibi na tilasta miki in ta ce to mai gida ina nasi na zama lo me za ka ce mata ka ce ni ina nasi kawai ni ne na ga dama ya ba ganin daman ka ake shi yasa masu cewa matarsa ta je ta canza gashi ai ni na ce na yadda sai mu ce bayan danka ake kan does it tally with Allah's injunctions or no? To amma kuma ba zai taɓa yin kyau ba a ce mata ba ta abinci saboda ba al'adar ba ne ba ma zai yi ba matan kirki ma in ta ga kana cin abinci a waje ba ta mata rai they take pleasure ka gane waje maka abinci din kuma aka zo cin abincin ku ci tare da 'ya'yanka ka nuna musu yadda ake cin abinci kai karka ci gaba kai ci da dama kai amince suna Allah sannan in kun ci annabi ya ce kar ku goge hannunku a hadisin Allah ibn Abbas cikin Bukhari Muslim yace idza akala ahadukum ta'aman fala yamsah yadahu hatta yalqa bilaqa if you eat your food do not wipe your fingers until you suck it haka annabi ce ko ka suɗe ko ka bar a suɗe maka
tambayar ita ce wajen su ne maka. So Allah ya samu dace, gentlemen. Barakallahu fikum. Allah ya saka alkhairi. Shuraim. Please, brothers, can you just write your number on the paper going around so that we can add you to our WhatsApp room, and if there's any information and the likes of it, we'll just share it with you.